yanzu ba ga irin ta ba nan sai da malam ya kira mu ya tara ya ce to abin da za mu yi mu tabbatar in mun yi shi za mu samu lada in kuma mun ka samu in mun yi ba mu samu lada to mu yi don mu samu kuɗi in kuma kuɗin ga muka ga alamar ba su samuwa to mu yi don mu yi suna to wanda mun kai ciki ba a ba mu kuɗi ba kuma abun ga dai ba aikin lada ba sannan kuma mu yi suna ba shi malam bawan Allah na Allah ya taimake shi Allah ya ba shi dama Allah ya taimaka kuma ni ya ki taimako na sai in bai taimakon nan duniya ba yana yin taimako na lahira to ya taimakon duniya ya taimaka an manni na bushe an manni na kane gaskiya yanzu ko ganin zai taimaka kuma idan dai ta ga mai min dariya idan dai ta za ka taimaka na wahala ina cikin wahala ranka da dai gaskiya kan ya kamata ya duba muka malam normal wallahi ina cikin wahala ranka da dai a taimakan don Allah a cece ni wallahi ina cikin wahala a diba mini wallahi mana ya rike ba Allah ranka da ka taimaka ka taimaka